Barkanmu da sake haɗuwa. A bidiyon namu na yau za mu koyi yadda ake ajiye fayil, hoto ko bidiyo ko wani audio naka da kake da shi a cikin drive. Da farko dai ya kamata mu san meye drive. Wanda bai da shi zai je Play Store ya rubuta akan drive, sannan ya ɗauko shi Play Store. Wanda bai da shi zai je Play Store ya rubuta akan drive, sannan ya ɗauko. Wanda kuma yake da shi zai da kai tsaye ne ya buɗe app ɗinsa na drive. Gashi nan Google Drive. Idan muka buɗe app ɗin mu ga cikinsa yadda yake. Shi wannan application na drive app ne wannan Google suka yi shi, cloud storage memory ne. Ma'ana guri ne da zaka iya ajiye abubuwanka da yake da su na kan waya akan yanar gizo-gizo. Google ne suka buɗe shi, nasu ne. Kana da duk wanda yake da Gmail nasa, in kana Gmail ko wani kalar Gmail ne, kana da space a drive ɗinka da zaka iya ajiye wasu abubuwa, hoto ko bidiyo har masu nauyin 15 gig. Duk Gmail ɗaya akwai 15 gig a kansa na damar ajiye wani abubuwa akan online. Ta yadda idan ka yadda wayarka ko ka yadda wani abu naka memorin ka ya faɗi, da ka zo ka san Gmail ɗinka da ka login ɗinsa a wata wayar, ka yi recovery, ka sa drive ɗinka, komai naka za ga ya dawo cikin folder ka da drive. To yanzu yadda ake saving ɗin abubuwa hanyoyi ne guda biyu. In ka buɗe ciki zaka zo ka danna akan nan gurin plus ɗin nan. Gashi nan zai kawo ka upload file. Ka danna akan upload ɗin nan. Daga nan zai buɗe maka cikin folder wayarka. Suka tafi zuwa abin da yake so ka zaɓa. Bara mu je wajen image. Mu je wajen image, ga image nan. Misali mun zaɓi wannan image ɗin, danna akan preparing to upload. Yanzu hoton mu zai hau. In ya zai gama loading zai buɗe. To ko da a ce wayarka ta faɗi, in dai ka san Gmail ɗinka kuma ka san password ɗin, da ka zo kowace waya ka ara, da ka sa Gmail ɗinka akan drive ɗin a wannan app ɗin ya buɗe, za ka ga hotunan ka da komai naka zai dawo yadda yake. Wannan shi ne hanyar farko. Hanya kuma ta biyu da ake yi, za ka zo ne cikin galerin ka zaɓi abin da yake so ka tura. Galerin ka, in ka buɗe galeri za ka zaɓi wani abu ne yake so ka tura. Bara mu zaɓi misali wannan. Shi nan mun zaɓi wani abu da muke so mu tura, bidiyo ne. Sai ka danna akan nan gurin share. Danna akan share zai kawo maka option, sai mu tafi nan gurin drive. Ka danna akan drive, ka danna akan save. Wannan shine hanyoyi guda biyu da ake yi amfani da su wurin ɗora abu akan drive. Yanzu idan muka koma akan drive ɗinmu, za mu ga wannan abu da muka ɗora ya tafi. Ga bidiyon nan yanzu ya taho kai tsaye cikin drive ɗinmu. Shi ma da mun bar shi lokaci ɗan sakanni zai gama yin loading, shikenan ya hau kan Gmail ɗinmu, ya hau kan drive ɗinmu. Shi ma za mu iya recovery nasa a koda yaushe muke so.